Hello? Da Allah ka zo da wannan yaron da Allah yana nan ina jiran ku tun ɗazu da Allah. Yawwa. Da Allah yanzu. Ina bakin titi da Allah. Yawwa. London. NinjaFlavor.com. Another banger. Da Allah ku yi sauri da Allah. Rainin wayan banza da yoshi. Da Allah wani irin abu ne da Allah tun ɗazu nake jiran ku. Tun ɗazu. Allah ya kure alaji tun da muna ta zagaye bamu ganka ba ya kure alaji. Oya sashi abut sa abut To bude budin. Da Allah ka zo ka buɗe min kofa da Allah. Ya kure alaji. Bude okay ta. Da Allah kai sauri da Allah. Ya kure alaji. Tun ɗazu mutum yana son yin abun nan. Kun tsaya kuna mai abun nan. Da Allah ka tsaya kana dole a waje da Allah ku ji da Allah. Mu je. Mutai oya Alhaji ya hakuri Alhaji fa wallahi abubuwan ne muna ta zagaye tun ɗazu wallahi. Ba matsala.